Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin filin matasa 'yan gwagwarmaya, wanda muke kawo muku daga nan tashar mu ta Demo Hausa TV. Tare da ni, Ahmad Ibrahim Sike, inda yau muke tare da babban baƙonmu kuma ɗan gwagwarmaya na jihar Zamfara. Bugu da ƙari, babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Ahmad Abdullahi Gusau. Malam Ahmad, barka da zuwa. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗunguma a cikin shirin. Kasancewar yanzu lokacin siyasa ya gabato, sannan kuma duk da na san cewa akwai shirye-shirye waɗanda ya kamata a ce jam'iyyar siyasa tana yi yanzu, wani hali ko kuma in ce wani yanayin siyasar ka tafiya ta jam'iyyar ku ta APC a matsayinka na ɗan gwagwarmaya na jam'iyyar APC. Muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu lafiya da abin da lafiya ke bukata. Ya mun kasance kama a cikin wannan yanayi ba don ƙoƙarin mu ba don iyawar mu ba. So kamar yadda ka ce yanayin siyasa yakan zuwa da sigogi masu tarin yawa. So sigogi na farko dai idan muka yi dibo da ita wannan siyasar ta wanga karon 2023 ka cokan inda ta dosa. So a hukumin sani na matsayina na ƙaramin ɗan gwagwarmaya, so na san akan yi tsare-tsare masu tarin yawa. Saboda idan aka zo irin wannan bagaren, so daidai da mutane baka cika son ɗaga musu murya ba, saboda akwai buƙata da za ka nema daga gare su. Bi ma'ana yayin zaɓe kana buƙatar al'umma su zaɓi abin da kaka goya ma baya ta hanyar tallata shi da kuma kiraye zuwa gare su. In na fahimci ka dai, a bi mutane a hankali, a musu biyayya da duk sauran abubuwan da dace na walfiyarizm da sauransu. Kusan siyasa ce ta ƙunshi haka. So duk lokacin da irin wannan bagire ya zo, ba ma ita gwamnati ba ka cokan, kai matsayinka na babban mabiyi wanda yana samun wani abu ko kuma yana amfani da wani abu ƙarƙashin gwamnati, su yakan daidaita al'amura ne, shirya da waɗanda ya ɓata da su, ya ƙara ƙaimi da ƙoƙari wurin gani ya taimaki wasu waɗanda ya kamata ya taimake su, kai da ma waɗanda bai kamata ya taimake su ba don neman ma mai daraja gwamna Bello Matawalle wajen ƙasar Hausa al'umma. So idan ka lura sigar siyasar da muke, gaskiya akwai ɗan gyare-gyare. Da yadda ya sani ce maka akwai ɗan gyare-gyare saboda akwai wasu waɗanda suna riƙe da madafun iko, amma gaskiya habba su akwai na kasu. So ita siyasa gaskiya ana lattin kyauta. Dalilin da ya sani ce ana lattin kyauta, kakan iya zuwa ka taimaki mutum zai mara ma abin da ake so baya. Amma a waye gari ko kuma ranar zaɓe ya yi tire naka ya canza ra'ayi. Kuma kada ka ga laihin shi. Kusan ni ka cokan na ganin laihin ka kai kanka. Da tsarurrukanka da suka gudana da 'yan abubuwan da kaka samu gwargwadon hali, ba ka yi ƙoƙarin taimakon al'umma ba sai lokacin da kai kana da buƙata da su. Ba sai ka yi tunanin to ya za ka yi cikin naira miliyan 2,000 ko 100 da ka samu, ya za ka zaƙulo miliyan 2 ko 3 ka ce ka watsa musu saboda ka ɗauke su kaji. Yayin da ka samu abu ƙanƙani ko kuma ka samu mai yawa sai ka ɗauko ƙanƙani ka ba su, wai tunanin ka dubara ce kai idan buƙatar ka biya ka ci gaba da kaucewa ko kuma ka ɓoye musu, ya zama ma ba su ganin ka bane wata in buƙatu ne kullum ko ƙorafe su zo kullum. So gaskiya ana nazari wannan na ƙasu ne a siyasance, wanda ni na sani kai ka sani, yawan al'umma sun sani cewa akwai muƙarraban gwamna sukutum wa'anda sun samu dama kuma an ba su dama, ba a cutar da su ba a siyasance. An kai dibo da suka gudanar da al'amuran su da suka gudanar da su yanzu, ba za ka ci mutum bai amfani gwamnati ba. To amma idan mun ka sani ainihin APC, kana iya ba mutum naira 10 ya taya raba naira 9, saboda shi kullum nasara kawai ka nemi. Babu wani bugi ko shirye-shiryen bugi a siyasance. Siyasa abu ce ta ƙatatullahi, in kana yi al'umma sun sani, in ba kai al'umma sun sani, abu ne wanda bayyane yake. Ko ka so ka yi wani fanambitin bai ma'ana kana wari, kana baƙin mutum kai ka shafa ma kanka wari yanci wajen ka yi tuma al'umma kai wari, amma baya baƙi sun ka san ka yanzu saboda ka yi kaɗan dan kawo dan masu da kai sai ka da ka shafa maka wari
kanka wani yanti sai ka yi to maka saurari to ci ma an kai su al'umma ba su biye da al'amuran da ka waruwa ne da kullum suna biye da su kuma duk wanda ka yi wa ya sani kuma wanda bai yi wa ya sani kuma al'umma suna biye kuma shi ma mai darajar gwamna yana biye don yanzu in za ka ji wurin mai darajar gwamna ka saurare shi ka ce mai ran kaɗi a cikin mutane ƙwara 10 misali da an makusantanka wane ne ka kyautata ma zato wallahi in yi gani ma wani sai ka yi mamaki to ta ya zai kyautata mai zato ko ta ya zai fahimci cewa shi wannan bawan Allah yana kokari ta hanyar ganin yawan activities nashi da yake da yawan taimakon al'umma da yake da yawan al'umma yabo da kuma da helin nashi da suka ga bakunan su wannan shi yasa ka fahimci cewa gaskiya akwai kyakkyawan mu'amala tsakanin shi wanga bawan Allah da al'umma to ka sani ba kai dai ka san da haka ba har wanda ba gehe bai amfani abun ba har wanda siyasa ma bata shahe shi ba ya san da wani na kokari da haka asigar da muke cikin yanzu na'am kowane irin lamari akwai ƙalubale da kuma nasarori na rayuwar duniya a daidai wannan lokaci da muke fuskantar zaɓen shekara ta 2023 kuma mai daraja gwamna Bello Matawalle yana so ya ƙara komawa kan karagar mulkin shi karo na biyu yayin da jam'iyyar adawa su kuma sun taso da ƙarhi har wasu suke ganin cewa wai yanzu kawar jam'iyyar adawa ita ka mulki ita kuma jam'iyyar APC ita kamar yanzu ita ka adawa saboda yawan mutanensu da wai wasu ka cewa shin wannan gaskiya ne ko ko dai ya abun yake to ai kaga ita siyasa ba za ka iya tushe su shaci faɗi ba na'am da ma'ana ka hana wani ya ta trendin rumu na'am wani zai iya kirkitin labari ya a zancen cewa wai jam'iyyar PDP na'am ba ina ma magana ba matsala ba na'am kafin ce ita matsala ba a yi cire mata kuma ga yadda movement na jam'iyyar APC ba ni ba na'am daidai da wanda yake da matsayi a siyasa ya sa akwai ɗan yara to amma mu aje magana mu aje wannan gefe jingina wannan gefe za mu zo kan shi yanzu mu dawo ka ci kai da mutane kai ta faɗin propaganda yan siyasa iri-iri na wanda suke bangaren adawa suna ta propaganda akan cewa wai ita jam'iyyar PDP kamar ita addinin jayi ita addiyawa al'umma na tare da ita abinda ni nake da masaniya ne akan shi idan ka ji ana faɗin jam'iyyar PDP jam'iyyar PDP cewa iya ta mora bata mori iyaye ba to ita wagga magana kada ka karkare ta hanyar suna nan kan bukata a inda muke da inda muka yi to da inda muke yanzu na fahimce ne ko ya sha bamban na sa al'umma sun waye sun fahimci ma ina siyasa ta dosa ko ba kuɗi ana siyasa duk mun san da wannan amma ka sani ranar fazabe ta sha bamban da ka tara al'umma ta sha bamban da taron siyasa ita ranar zaɓe kakan iya zuwa ka yi tsare-tsaren ka na taron al'umma in ka yi amfani da shi wurin ranar zaɓe to a samu matsala kamar dai kana son ka nuna ma al'umma cewa ita ranar zaɓe rana ce ta musamman wadda adda muhimmanci ga 'yan siyasa wadda rana ce ta dama ƙarshe wadda duk wani abu da zai faruwa in ma nasara in ma rashin ta to ranar ne zai faru in na fahimci ka gaskiya ne don dai ranar zaɓe ran nan ne idan mutum ya ce yana son karan nan za a gani idan ma mutum ba masoyinka bane kuma dai ran nan za a gani don duk kuna ta yin siyasa da mutum an ka waye gari yana amfanuwa da kai ita ya kasa zaɓen abin da kai kaka so to ran nan za ka fahimci cewa wanga ba masoyi bane a siyasance ba an yi aikin banza amma idan mutum kun ko miƙe ku da shi ya ta zaɓi abin da haka so ta fahimci wanga masoyi a siyasance tabbas to don haka dama abin da ya shahi siyasa daban abin da ya shahi lamarin yau da kullum daban ita siyasa ba da gaba ba ni na kan iya zanna APC babu mamaki in ka bincika wani makusanci ko aboki shi kuma PDP yake ko muna zanna lahiya amma dai yayin da ni je na kokarin yada PDP wurin al'umma da ni ma nake kusa da su ni ma zan yi kokari wurin yada APC wurin al'umma da nake ciki don shi ma da yake so su yi nasara haka ba nake so ba tare da hada ba ko ba tare da hada ba ko cin mutunci ko gaba ko wani abun da yake bai ya saba mutum to bari in gani ai al'umma sun ka ka sani shi taro na siyasa ya kunshi siga biyu akwai masoyi har maki na iya zuwa ganin kai ga ya abin yake to kuma ire-iren su suna ƙara mata ruwa
kafin ce ne don haka ko mu yanzu mun ka shirya taro makamancin nasu ko kuma gwamna Bello mai cewa da shi da annamu yayi tahiya kafin ce ne ko zai dawo sai mun ka ce to tare al'umma muka so bayyana ma al'umma suna tare da mu hanyar da sun ka bi in mun ka bi ta sai ka ce su ba su da kafin ce ne ko don haka ni taron su matsayina na dan gwagwarmaya matsayina na mabiyin APC ko a jikina dalilin da yasa ni ce ma ko a jikina ni na san da sanin cewa akwai adadin mutane masu tarewa da na tewa nan wurin da bukatun zaɓe masu da. Yanzu in tambaye ka shin da gudunmuwar zaɓe da gudunmuwar taron zaɓe wane? To wannan hukunci masu kallo ne za su yanke shi.